Maskalo da sauraron mu assalamu alaikum barkanku da saduwa a wannan lokaci inda zamu kawo muku shiri na musamman inda zamu tattauna akan wani abu da ya shafi rayuwar al'umma wato shirin nan da ake kira na health security financing wani yunkuri da wata kungiya ta bujiro da shi wato Lisdal Guy dan ganin cewa an kashe tanaji kudade domin shirin kota kwana dan tunkarar masuliya ta harkar annoba kuma kamar yadda mutane suke bibiyar kafafan yada labarai ko muka gani wannan ciwo na COVID-19 ya shammaci duniya kuma ya zo da abubuwa da dama to irin wannan yana daya daga cikin abubuwan da ya zabarar da hukumomi da gwamnatoci da kungiyoyi ganin cewa to ya kamata a rinka tanadar wasu kudade domin tunkarar irin waɗannan annoba idan ta faru ba fata ake ba a wannan tattauna zamu ta da Dr. Musa Muhammad Bello wanda kwararren likita ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma malami ne da yake koyarwa a bangaren karatun aikin likita a Jami'ar Bayero a Dr. muna godiya da lokacin da aka ba assalamu alaikum sauraro da kallon mu a Dr. wataƙila zan so kai mana shimfiɗa da kuma dan tsokaci akan abin da aka kira da shi wannan health security domin jama'a su ji mai ake nufi idan aka yi magana health security gaskiya ne to a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kamar yadda Malam Nasir ya tambaya wato ita kalmar health security dama can akwai ta to amman wannan annoba ta COVID-19 da ta zo shekara daya da ta wuce kuma har yanzu muke cikin ta ita da dada wato bijiro da wannan al'amari na health security kamar yadda aka sani in aka ce security ana magana tsaro haka a dalilin haka gwamnati take samar da yan sanda da sojoji da shauran masu kayan sarki domin tsaro to a bangaren lafiya ma musamman lafiya al'umma da muke cewa public health akwai wani bangare da ake ce masa kula da lafiya tsare mutane daga kamuwa da cututtuka masu yaduwa abinda da turanci muke cewa epidemic to akwai jami'an lafiya na musamman wanda aikin su shine na yau da kullun a fita cikin gari a cikin al'umma kananan asibitoci domin a binciko kamar yadda dan sanda yake neman mai laifi a cikin al'umma to haka wayannan jami'an lafiya su ma suke neman cututtuka sababbi da suke shigowa dama can akwai su to amma dai wani lokacin duk za ga ayyukan su baya inganta sosai wani lokacin an samu annoba yauwa ko ta amai da gudawa ko sankarau ko kuma kenda misali da kuma wannan COVID-19 da ta zo a matakan kananan hukumomi muna da jami'ai da muke ce musu disease surveillance officers a matakin jaha ma akwai sannan akwai committee a matakin jaha wanda ake ce masa epidemic preparedness and response committee wannan committee ne a karkashin ma'aikatan lafiya ta jihar Kano kuma duka jahohin Najeriya suna da irin wayannan komitoci committee ne na mutane kwararru wanda daga lokaci zuwa lokaci suke zama domin su duba yanayin cututtukan da ke damun al'umma a cikin gari da kuma yiwuwar faruwar wata annoba ta cuta mai yaduwa wanda za ta iya jawo mace-macen mutane to shi health security yanzu an inganta shi wayannan jami'an lafiya an ƙara yawan su sannan an ƙara musu abubuwan da ya kamata su rinka yi da kuma kayan aiki a duniya gabaki daya da mu a matakin kasa to waɗannan kungiyoyi masu zaman kansu kamar irin su Lisdal da shauransu suna so su tabbatar da taimako da za su yi wa jaha domin a inganta wannan ayyuka na jami'an lafiya da ake kira health security masha Allah to da kai magana wannan Lisdal wanda su ne kuma suke daukar nauyin wannan shiri da muke wataƙila zan so inji to su Lisdal da suka zo wani kokari suka yi kuma wace rawa suke takawa dangane da inganta wannan harka ta health security a jihar Kano to su Lisdal dai dama san suna nan sunan su legislative advocacy initiative for sustainable development kungiya ce mai zaman kanta wanda take gudanar da ayyuka da suka shafi harkar lafiya to da kuma zuwan annobar corona ko COVID-19 sai suka samu wani tallafi wanda suke taimaka jihohi guda biyu da jihar Kano da jihar Lagos sannan kuma suka taimaka Najeriya a matakin kasa federal level kenan to wannan project da suka samu sunan sa epidemic project epidemic prevention project so shi wannan project din wato suna so su yi abubuwa da yawa kadan daga cikin sun hada da wayar da mutane kai akan faruwar irin wayannan cututtuka da irin hanyoyin da za a kare su bangare na biyu suna son a matakin jahohi da matakin kasa gwamnati ta rinka ware kuɗi na musamman baya da kasafin kuɗi na lafiya da ake wariya to a kuma ware wasu kuɗi na musamman wanda za a rinka gudanar da ayyukan
kwakulo ko zakulo cututtuka kafin ma su faru shi bangaren health security din nan. A bangare na uku kuma suna son a matakin jaha a yi doka wanda za ta inganta ayyukan waɗannan jami'an lafiya wanda suke aiki na health security. Kuma aiki yayi nisa a nan jihar Kano da kuma Lagos jihohin da suke tallafawa. Akwai kuduri da ake shirin yi na doka. Sannan a matakin ƙasa akwai wani abu da ake cewa National Action Plan for Health Security. To suna son jihohin nan ma da suke taimakawa a yi amfani da wata basira a ɗauko wannan National Action Plan a mai da shi, a yi masa kwaskwarima, a yi mai da shi na matakin jiha. Wanda wannan ma hukumar lafiya ta jihar Kano wato ministry ta kafa committee wanda suke yin wannan aikin a yanzu. To akwai abu bi da zan so kai mana ƙarin haske akai. Na'am. Ita wannan doka da kai magana akai ita Lizal tai kokari akai na garin an samu da wato public health security bill. Na'am. To ita wannan dokar dami ta kunsa a cikin ta. Okay, to alhamdulillahi ɗaya daga cikin aikin da suke a wannan epidemic prevention project shine su tallafa wa ƴan jihohi a samu da doka. To tunda suna aiki ne a jihar Lagos da kuma Kano sun yi nisa a tafi da irin wannan aiki. Abu na farko da suka yi sai aka sa aka ba wato hukumar lafiya ta jihar Kano ministry shawara ta kafa committee na musamman baya da wancan committee na epidemic preparedness and response da kuma wani committee na ƙwararru wanda za su duba yanayin yanda ya kamata a tafi da al'amuran health security a Kano. To wannan committee an riga an yi shi, commissioner lafiya ya riga ya amince an kaddamar da wannan committee. To a cikin ayyukan da wannan committee zai hada zuwa majalisar dokoki domin su ma a yi advocacy a ba su shawara cewa kamata a samar da doka. Kuma wannan committee sun riga sun je kuma sun yi magana da majalisa musamman committee da ke kula da lafiya na majalisar dokoki na jihar Kano. Sun karbe shi da hannu biyu sannan sun kuma yadda da wannan al'amari da aka zo da shi. To shi wannan committee da ministry tai sun fara samar da abin da ake cewa bill, health security bill, wanda aka yi drafting din sa. Za a kai shi majalisa su duba in ya cancanta da yanayin yanda ka'idojin su na samar da doka yake. Su yi karatun farko, karatu na biyu, karatu na uku har zuwa level din da za a kai wa gwamna ya sa hannu. To abubuwan da suke a cikin wannan health security bill suna da yawa, amma a takaice za mu iya kallon su ta fuska uku. Na farko akwai abubuwan da suka shafi samar da kuɗi a matakin jiha, kamar yadda na faɗa da zu duk da ana samar da kasafin kuɗi a bangaren lafiya. To saboda wannan annoba da take zuwa wanda kuma ita kaga ba ta ba da notice ba a sani ba kawai take zuwa, to lallai akwai buƙatar a yi shiri na musamman. Ba ma corona ba, a yi tanadi wanda idan ta zo akwai abin da za a yi a shawo kanta. Yawwa, kullum misalin da muke ba mutane shi ne kamar yanzu misalin ka ɗauki 'yan kwana-kwana. Kaga mutane ne gwamnati ta samar, amma ba a fata aikin su izo. To amma duk lokacin da aka samu gobara, to su kuma za su zo da kayayyakin aikinsu da motocinsu da wayarsu tallafa domin a shawo kanta. To shi ma ɓangaren health security ana so a samar da kuɗaɗe wanda za a samar da kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata wanda za a yi wa bita akan da zara giris an ji wata cuta ta ɓulla a wani gari. A kowane ƙauye ne a ƙananan komai 44 na jihar Kano, to wannan committee za su garzaya zuwa nan domin a daƙile ta kafin ma wannan cuta ta yaɗu a cikin al'umma. So ɓangare na farko kenan, samar da kuɗi domin gudanar da wannan abubuwa. Ɓangare na biyu shine wannan committee wanda ma'aikatan lafiya ta samar, ana so a samar masa wata doka wanda zai zama cewar yana nan dindindin. Ko yaushe wani aiki ya taso nasa, akwai dokar da ta yi bayanin ga abubuwan da zai yi, ga abubuwan da zai yi, ga inda zai je, yawa ba na wucin gadi ba. To shi wannan health security bill yana ɗaya daga cikin abin da shi ma yake so ya tabbatar an sa hannu a ciki. Ɓangare na biyu kenan. Ɓangare na uku kuma shine jami'an lafiya da muke da su a ƙananan hukumomi daban-daban masu nemo cututtuka, za a ƙara inganta su, a ƙara yawan su, sannan a ƙara samar da a yanayi da za a rinka yi musu bita daga lokaci zuwa lokaci domin a inganta ayyukansu. To wannan a takaice su ne wasu daga cikin abubuwan da dokar ta health security bill take kunshi a ciki, wanda kuma yanzu an ma riga an kai ta majalisa ana jiran karantawa su domin su bada abin da ake. Masha Allah. To wani abu kuma da kai magana duk inda aka yi magana na fitar da kuɗi a harkar gwamnati, akan kuma so a samu wata manhaja ko kuma wasu ka'idoji da za a duba ko bin diddigin ganin cewa ana sarrafa waɗannan kuɗaɗe yanda ya kamata tsara, wato accountability framework, wanda kuma su Lizal su ma sun ƙoƙarin ganin an fitar da wannan irin wannan accountability framework. To shi yanzu wannan an fitar da shi, kuma wacce rawa kake ganin
wannan zai taka wurin ganin cewa ana sarrafa waɗannan kuɗaɗe da aka ware kamar yadda ya kamata. To gaskiya ne kwarai kuwa harkar accountability ko tabbatar da tsantseni a amfani da kuɗaɗen da ake samarwa yana ɗaya daga cikin aikin wannan kungiya ta Lisdel. Kuma ta riga ta samar da wani abu da muke cewa accountability framework, wato wani jadawali ne wanda kungiyoyi masu zaman kansu za su yi amfani domin bin diddigi tun daga kuɗin da aka ware zuwa ina aka kai su, nawa aka kashe, nawa ne ba a samu ba, me ya faru ga waɗannan kuɗaɗe, an samar da wannan. Abu na biyu kuma kamar yadda na faɗa da farko, akwai wani abu da ake cewa National Action Plan for Epidemic Preparedness and Response. Akwai shi a matakin ƙasa, to amma a matakin jiha babu. To a ƙarƙashin wannan accountability framework ana so a yi kamar domesticating ɗinsa, wato a yi masa kwaskwari ma a dawo da shi a matakin jiha. To shi wannan jadawali na action plan shi ma a cikinsa akwai abubuwa na ayyuka daban-daban da ƙungiyoyi masu zaman kansu za su yi na sa ido a kan yadda ake gudanar da irin wa'innan ayyuka. Kuma gaskiya wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari sosai da kuma haɗin kan ita hukumar lafiya ta ministry da kuma ma majalisa. An yi bita sau biyu akan wannan action plan da ake so a yi ma kwaskwari ma ya zama na Kano. Kuma akwai haɗin gwiwa da aka samu daga hukumar kula da cututtuka masu yaduwa ta NCDC ta Najeriya. Sun kawo ziyara Kano domin su dubi wannan jadawali da muka yi, kuma sun zazzagaya asibitocinmu da shauran guraren da ake tunanin an samu cuta ta bulla nan ne gurin mataki na farko. Sun dan dudduba, sun kuma ba Kano maki akan yanayin yanda abubuwan suke, kuma sun ba da bayanai da irin abubuwan da ya kamata a dan inganta, wato gaps da aka identify kenan a cikin wannan action plan da kuma accountability framework akwai shi a ciki. To yanzu accountability framework din committee ya riga yayi shi, yanda ana jiran commissioner ya bada izinin a kaddamar da shi domin kungiyoyi masu zaman kansu su fara amfani da shi domin bibiyar yanayin ayyuka. To wannan gabaci ina ga da Dr. za ka dan yi mana sharhi wani amfano al'ummar Kano za su ci duk wannan yunkuri da ake ana gani ne hakika nasarar gaskiya da shi wannan harkar health security ware kuwa. To wani alfano al'umma za su ci idan aka ce komai ya daidaita ya tsaya a gaban sa? To gaskiya akwai alfano da yawa, za mu iya kallon sa ta bangarori biyu ko uku. Alfano na farko shine ba fata muke ba, amma wayannan cututtuka masu yaduwa bincike na kimiyya ya nuna cewar banda ma corona akwai waɗansu ƙwayoyin cuta da suke bujurewa magunguna da kuma suke yau da kobe, kuma suke bujurewa hanyoyi da ake bi na kariya. Saboda haka ilimin kimiyya yana nuna cewa akwai yiwuwar a dada samun bullar irin waɗannan annoba banda corona waɗansu iri daban-daban. To alfala na farko shine idan wannan aiki da kungiyar nan take taimaka jihar Kano aka kaddamar da shi ya samu, to duk lokacin da wata annoba ta zo kowace iri ce akwai tanadi da gwamnati ta yi da kuma kungiyoyi masu zaman kansu wanda za a dakile ta daga inda ma ta faru. Kaga amfani na farko kenan. Amfani na biyu in aka yi haka kuma, to mace-mace da ake samu da kuma shauran abubuwa da ake amfani da su in an samu annoba. Alal misali yanzu misali asibitocinmu yau da kullum ana gudanar da ayyuka na ganin marasa lafiya. Duk lokacin da aka ce an samu annoba kowace iri ce, wasu daga cikin asibitocin nan da su za a yi amfani kwantar da marasa lafiya, saboda kaga ayyukansu za su tabo. Mafi yawancin ma'aikatan lafiyarmu da suke wayannan asibitoci su ake nemowa su zo su tallafa in an samu annoba. To kaga alfalo na biyu shine in har za a iya dakile annoba daga inda ta taso, to duka wayannan wahalhalin nemo ma'aikatan lafiya da amfani da asibitocinmu da shauran na'urori da ake amfani da su shi ma wannan zai ragu. Alfalo na uku kuma shine kowace shekara jiha tana ware kasafin kuɗi na lafiya. To idan ana iya samar da kuɗaɗe wanda za a dakile annoba kafin ta hayayyafa, to kaga wannan kasafi na kuɗi da aka ware bangaren lafiya za a yi amfani da shi a inganta asibitocinmu, siyo kayan aiki, a tura ma'aikatan lafiya bita da shauransu. To wannan ma zai dada inganta lafiyar al'umma domin an yi amfani da kuɗin da ya kamata a ce an yi lokacin annoba an inganta harkar lafiya. To wannan wasu daga cikin kenan alfalin da jama'ar Kano za su amfana. To likita tattaunawa ta zo ƙarshe, amma dai zan so a cikin a ƙarshe kai mana da wace rawa ake sare jama'a su taka da ma 'yan ƙungiyoyi domin ganin cewa an samu nasarar aiwatar da wannan shiri. Na'am. To a gurguje kowanne dan adam yana da rawa da zai iya taka a matakin al'umma, matakin kungiyoyi masu zaman kansu, matakin wato ku masu yada labarai, matakin gwamnati da shauransu, ko akwai rawar da muke so ita ka. Na farko muka dauki al'umma, akwai bukatar a waye musu da kai su fahimci menene wannan kuduri da aka kullo da shi, me kuma ake so a yi domin su bada goyon baya, kuma su san cewar
akwai wannan tafiya da wannan guduri da ake yi da kuma za a iya zuwa koyaushe cikin al'umma ana neman tallafi da irin wannan sannan na biyu kuma a cikin al'umma mutanen da suke da hannu da shuni bai kamata a zuba gwamnati ido kawai akan waɗansu abubuwa na harkar lafiya ba duk lokacin da aka ce akwai mai hali a unguwa in wani abu ya tashi asibitin unguwar su zai iya ba da gudunmuwa na wani abu wanda zai tallafa al'umma to shi ma kaga wannan gudunmuwa ce ko kuma rawa ce da al'umma za su taka sosai abu na biyu shine kungiyoyi masu zaman kansu wanda suna da rawa sosai da za su taka a samar da wannan aiki da ake na health security akwai bukatar su sa ido akan yanayin kudaden da gwamnati take samarwa domin a tabbatar ana amfani da su yanda ya kamata abin da muke magana na accountability promo sannan kuma kungiyoyin nan masu zaman kansu akwai wasu daga ciki wanda suna da karfi na tattalin arziki ko na kudade to su ma za su iya tallafa wa gwamnati misali in gwamnati tana so ta yi wa ma'aikatan lafiya bita kungiya mai zaman kanta za ta iya dauka nauyi ta ce to mu za mu dauko wanda zai zo ya musu lecture za mu dauki Benu ko hall da za a yi musu za mu dauki nauyin abincin da za a ba su da watakila har kudin mota ma da za a ba su zabin nan kungiya za ta iya dauka nauyin wannan to kaga rawa ne da za ta taka sannan su kuma bangaren gwamnati akwai bukatar rawar da za su taka na farko duk lokacin da aka ce wani sabon abu ya zo domin abubuwa ne da ake yi a yanayin duniya an ci gaba koyaushe to gwamnati ta karbe shi hannu biyu a ba da gudunmuwar da ya kamata sannan kuma idan wata doka ta zo a kalle ta ta mahangar yanayin yanda za ta dace da mu domin ba komai ne ya kamata a dauko daga ko ina kawai a zo a ce a saka ba shi yasa yawa akwai bambancin al'ada akwai bambancin addini akwai abubuwa da yawa dai to ya kamata jami'an gwamnati musamman masu samar da dokoki su zauna su yi karatun tanitsu su duba me ya dace da al'adar mu me ya dace da addinin mu kafin su karbi doka wanda za a karatun farko na biyu na uku har akai wa gwamnati isa hannu to wannan yana cikin rawar da nake ga za su iya takawa kuma aka samu nasara za a ci nasara sosai kuwa to muna godiya da shirin sama mu billahi sai sallama da masu kallo da saurare to masu kallo da saurare mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh to masu kallo da saurare a madadin shi Dr. Musa Muhammad Bello kwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma malami a sashen koyar da karatun aikin likita a jami'ar Bayero da kuma ita wannan kungiya ta Little Guide ta dauki nauyin kamu kuwa nan shiri ni na Suri Ibrahim nake cewa a ci gaba da kallo da saurare lafiya